can yanzu 'yan matan wannan zamani kina ana aurenta wallahi sati na ɗaya na biyu ta ɗau ciki, yadda kika san fiwa wata suke sha suke ɗaukar cikin nan wallahi tallahi. Wani cewa ya ko atishawa kai a kusa da ita in ba sa'a ba sai ta ɗauki ciki saboda bala'i wai bala'i ko jaraba zan ce da haka yaya mutum zai zo ya aure bai shirya kula da jariri ba? Ga jariran wannan ƙarshen zamani masu shegen cin kuɗi, kuɗin da yaro jariri yake ci wallahi tallahi balagagge ma baya ci. Pampers kada ya ishe ka bala'i, pampers kawai. Da haka annabi Ismail ya tafi ya je nemo abin da za a ci, daji ya je yana farauta, sai wani namiji ya zo ya auri mace kawai ya zo kwanta a bacci yana ta birgima akan gado. Azahar ta yi da ƙyar zai tashi ya fita sallah, kullum rai a baci saboda bai da kuɗi. Daman miji in bai da kuɗi ba dole ya ta masifa ba. Shi yasa ina baki shawara, in dai wata ya kai ƙarshe, duk lokacin da wata ya